Assalamu alaikum masu kallonmu. Yau za mu kawo muku jerin wasu daga fitattun jaruman Kannywood mata mafiya kyau na baya-baya da suka ɗauki hankalin mutane a shekara ta 2026. Ku tsaya ku gani ko wace ce namba ta ɗaya a wajen ku, sannan kar ku manta ku yi mana comment da wadda ke ra'ayinku a namba ɗaya da kuma wadda ba mu sawo ba. Da farko akwai Rahama Sadau. Har yanzu Rahama tana cikin jaruman da suka fi ɗaukar hankali saboda kyau, class da salon shigarta. Duk inda ta bayyana sai mutane sun tsaya kallon ta. A namba ta biyu muna da Nafisa Abdullahi. Sai kuma Nafisa Abdullahi. Nafisa tana ɗaya daga cikin jaruman da kyau da kwalliyarsu ba sa fita daga trending. Masoyanta suna yaba mata saboda natural beauty ɗinta. Jaruma ta uku Maryam Bush. A namba ta uku akwai Maryam Bush. Maryam Bush ta daɗe tana burge mutane da kyakkyawar fuskarta da kuma style ɗinta na zamani. Jaruma ta huɗu Fati Washa. Ba za a manta da Fati Washa ba. Fati Washa tana daga cikin jaruman da ake yawan yabawa saboda elegancy da smile ɗinta mai ɗaukar hankali. Jaruma ta biyar Ummi Rahab. Sai kuma matashiyar jaruma Ummi Rahab. A shekara ta 2026 Ummi Rahab ta ƙara shahara sosai saboda kyau da kuma yadda take fitowa cikin ƙayatattun kaya. Jaruma ta shida Hadiza Gabon. Da ƙarshe akwai Hadiza Gabon. Hadiza tana nan daram cikin jerin jaruman da mutane ke ganin sun fi kyau da kima a masana'antar ta Kannywood. To a ganin ku wace ce ta fi kyau a cikin wannan jerin? Ku rubuta sunanta a comment, kuma kar ku manta ku yi following domin samun sababbin videos masu ƙayatarwa akan jaruman Kannywood. Na gode, ni ne naku Sadiq Abdullahi nake ce muku mu haɗu a bidiyo na gaba.